Assalamu alaikum, barkanku da ƙara saduwa da mu kuma barkanku da ƙara kasancewa da mu a wannan lokaci. Idan yau ka zo ka danna alamar ƙararrawa da alamar subscribe domin samun sahihan labaranmu idan mun ɗora muku a YouTube channel ɗinmu mai suna Matan Kannywood. Hakika kun sani cewa manya-manyan sinasinan da ake series film gabaki ɗaya muna da babban jarumi wanda a duk arewa gabaki ɗaya series ɗinsa ya fi na kowane series gudu a YouTube channel. Amma ko wani babban al'amari da shi da wannan jaruman sun aikata wani abu wanda har da ya ba wa masana'antar Kannywood kunya. Soyayyar da suke yi a tsakaninsu a fim an sani cewa gaba suke, ashe kuma a gaske soyayya suke, wanda hakan jarumar ta ayyana hakan a cikin fejin ɗinta na Instagram, wanda har take bayani kamar haka. Take cewa ita tun da take fina-finai, manya-manyan fina-finai da dama ba ta taɓa jin wani saurayi yana burge ta ba irin Lawan Ahmad, wanda kuma hakan matsala ne kuma bai dace ba a ce tana faɗa irin wannan maganganu.